Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun yi cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Alhamdulillahi masha Allahu, kamfanin gidan wuta Nijilek ya sanar da cewa gagarumin aikin da za ya yi wanda santaral kin wutar lantarki da ake ginawa ta Doso, to babu shakka Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da iko wannan aiki ya yi nisa har ma an zo ga matakin ana so a gwada wannan wuta domin a ga yanayin yadda aiki ya kammala. Kenan aiki ne kusan ya kammala tunda a yanzu haka ana cikin gwadin wannan wuta ta wannan yanki wadda layin wuta wanda ya hito daga birnin Kebbin Najeriya ya shigo Nijar. To wannan layi ne za a datsewa, za a haɗawa da hasken wutar lantarki namu na cikin ƙasanmu ta Nijar wanda Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya sa wannan aiki aka kammala shi. Kenan don haka muna yi ma al'ummar Nijar barka, muna yi ma al'ummar yankin Doso barka domin a cikin wannan jiha ne wannan aiki ya kammala. Muna yi ma gwamnatinmu mai albarka, mai kishin ƙasanmu ta Nijar, muna taya su murna samun nasarar wannan aiki. Domin wannan hasken wutar lantarki namu ne na ƙasanmu ta Nijar, cikin ƙasanmu ne aka ɗora wannan aiki har aka kai ga matakin kammala shi. Kenan abin alfahari ne a wajenmu, domin sannu-sannu a hankali za mu samu abin da muke nema na neman incin kanmu, mu kai ga cewa hasken wutar lantarki wanda za a sarrafa a cikin ƙasarmu har ma wataran sai mun kai ga hidda shi waje domin wasu ƙasashe a saida musu. Wannan aiki na hasken wutar lantarki wannan za a gudanar da shi ne a ƙarƙashin sabuwar rafineri wadda za a yi matatan man fetur ta yankin Doso. Kenan don haka aka ƙaddamar da wannan aiki a yanzu ya kammala. Aikin rafineri yana ci gaba da kankama, domin ta hakan ne za a samun damar yin aiki tukuru domin ƙasarmu ta Nijar mu samu kaiwa ga matakin da muke so mu kai na samun incin kai a ɓangaren hasken wutar lantarki. Tun bayan zawar Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP, makwabciya ƙasa Najeriya wadda suka ɗauki matakin datse ma Nijar hasken wutar lantarki, wanda yarjejeniya ce aka yi tsakanin ƙasa da ƙasa, za mu bar ku ruwa da suke ratsawa ta ƙasanmu su wuce su zo nan a yi dam. Idan an yi dam, to mu kuma za a ba mu wutar lantarki. Aka yarda da dukkan waɗannan sharuɗa da aka yi, amma daga baya, bayan samun sauyin gwamnati a ƙasarmu, wannan alƙawari makwabciya ƙasa Najeriya ta karya shi, suka nuna su mulkin demokuraɗiyya ne suke da buƙata ba wannan ba. Alhali kuma a wannan lokacin mahukuntan da suka yi wannan aikin sojoji ne. Kenan don haka yau idan ƙasarmu ta Nijar mun samu nasara a kan wannan aiki, to alhamdulillahi muna yi ma Allah godiya. Saura babban aiki na baraji kan daji shi ma yana ci gaba da tahiya, kuma aiki yana ci gaba da kankama. Insha Allahu shi ma nan da wani lokaci Nijar za ta samu biyan buƙata a ɓangaren hasken wutar lantarki, ta yadda kamfanoni za su samu damar girkuwa a cikin ƙasa.
akwai aiki na hasken wutar lantarki na ɓangaren Salkadam, wanda shi ma yana nan gwamnati ta yi magana shi ma wannan aiki za a juyo gare shi, wanda zai samar ma ƙasar Nijar wuta ta mamaki kusan megawatu 5,200 a wannan aiki. Don haka za mu yi godiya ga Allah, mu gode ma Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP. Amma a halin yanzu aikin da ke da kwai ga hannu wanda shi ne ake gudanarwa a yau, ake gwada shi domin a ga yanayin yadda ayyuka suka gabata a ciki, shi ne na yankin Doso, wanda cikin shi ne a halin yanzu ake so a gwada wannan wuta da aka haɗa ta, a ga yanayin da za ta badawa ga al'umma, inda babu matsala a ƙara daidaitawa, inda kuma ke da matsala a ƙara diba wurin. Kenan don haka al'ummar Doso a ci gaba da farin ciki da kuma murna, domin wannan ƙasa tamu ta Nijar insha Allahu, Allah ya so ya yarda za mu kai ga matakin abin da muke da guri mu kai. Duk da muna ganin wasu suna yin abin da suke so, suna kawo suka a kan gwamnatinmu, mu kuma muna bibiyar su, muna kallon abin da suke yi. Mun tabbatar da cewa abin da suke yi ba gaskiya ba ne, don haka ba su kawowa cikin kawunanmu. Abin da muka sani cewa abin da duk gwamnatinmu za ta yi, to insha Allahun Allah yarda alkhairi ne ga ƙasanmu, alkhairi ne ga talakan ƙasar Nijar. Duk abin da gwamnatinmu za ta yi alheri ne ga ƙasanmu, alheri ne ga talakawan ƙasanmu na Nijar. Allah Ubangiji ya ɗaukaka mu ƙasanmu ta Nijar, Allah ya kare mu shugabanninmu. Wannan aiki idan aka samu damar gama shi za a samu kusan megawatu 70, za a samu kusan megawatu 90 a kan shi. Wannan wuta ta yankin Doso megawatu 90 ne za a samu a kai. Megawatu 90 idan aka same shi a cikin yankin Doso, babu shakka za a samun ragowa na abin gakin consumption ki na wuta, za a samun ragowa sosai. Inda ba a samun wuta sosai za a kai ana samun ta a wadace, inda ake samun ta a wadace za a kai ko da wani lokaci akwai ta. To shi yasa mahukuntanmu Allah Ubangiji ya biya ku. Wannan nasara da aka samu muna yi ma al'ummar Nijar baki ɗaya barka da samun wannan nasara. Insha Allahu mun san cewa sannu ba za ta hana mu kai inda muke so mu kai ba. Za mu cimma guri da kuma manufa in Allah Ubangiji ya so ya yarda. Allah ya kare shugabanninmu, ya ɗaukaka ƙasanmu ta Nijar, ya kare mu shugabanninmu na Majalisar Ceton Ƙasa ta CNSP.